Assalamu alaikum, wala hanzari. Assalamu alaikum. Kwana biyu. Lafiya. Ya aka yi naga hewa waje kake? To, ya hankali na zai kwanta, kai baka san halin da gari yake ciki ba? Na me kenan? Tashin nan wai na yan bindiga haka. Ni ma yanzu nan gari ba lafiya, ni ma yanzu nan na fito ne in dan samu itace cikin dauji, za a dafa mai ata magani. To aka san abun ne sai a hankali, in ba mu fito mun ci abinci ba ya kake son mu yi. Dole ne mu fito mu noma abin da za mu ci. To Allah ya tsare, Allah ya tsare. Amin. Ana kyariya. Kuma fa maganar da bawan Allah ne ga gaskiya ne, amma mu manoma idan ba mu noma abin da za mu ci ba ya muka iya. Maganar da yake ga gaskiya ne, an bindiga yanzu sun samu a gaba sanadiyar ba mu da shugabanni, amma maimakon ya faɗi alkhairi an ce in mutum zai faɗa, in mutum ba zai faɗi alkhairi ba ya shiru, amma kuma bai faɗi alkhairi ba, duk da an ce to Allah ubangiji ga mu a gare ka, ya Allah ka turo mana shugaba mai adalci ya Allah. To Allah da ya tsare mu da sharrin yan bindigan nan, Allah ya tsare mu da sharrin su ya Allah. Wasu sun koka da rashin irin ka a Zariya. Malam hanzari barka. Barka da warhaka. Ya aiki? Ya aka ji da gida. Wallahi lafiya, lau wallahi alhamdulillah. Wallahi alhamdulillah. Ya aka ji da masu abin nan. Wallahi alhamdulillah. Kaga gona ko? Barka ne. Wallahi gona na ga gona a ce ana ta aiki. Wallahi muna ta ya muka iya ka san mu manoma in ba mu fito mun ci abinci ba daga ƙarshe sai dai mu mutu. Gaskiya wannan gaskiya ne alhamdulillah. Na ga wake yayi kyau wallahi ga yanan. Wallahi wake yayi. Kace bana za a ja kaya. Ai in Allah ya yarda za mu samu amfanuwar gonan mu. Wannan gaskiya ne. Kai. Kaga wake yanda ya kyau. Ai shi ne nake gaya ma. Mu fa a yanzu ka san mutane ba kwanciya hankali. Wannan gaskiya ne. Ba kwanciya hankali, shukan nan ɗarɗar muke fitowa mu duba ta. Gaskiya. Ɗarɗar wallahi yanzu haka wannan ya zo ya wuce yaran nan dan kusa da wannan mai wayan fitsari. Lami. Ya zo ya wuce. Dan gidan tanko. Dan gidan tanko. Ya zo ya ce mun Malam Hanzari ya aka ka fito gona. Na ce to ya na iya an ban fito gona ba. Duk da ka san yanzu garin namu sai a hankali. Gaskiya. Ba tabbas wallahi yan bindiga sun samu a gaba. Kai gaskiya abun ba daɗi wallahi. To amma ya zami kana kallo fa jihar nan tamu ta Kaduna tana ɗaya daga cikin jihohin arewa waɗanda suke noma sosai suke fitar da hatsi. Wallahi kuwa balantana hanyar da zaka je daga Zaria zuwa Kaduna nan muna noma. Wallahi muna noma amma ni kaina duk shekara sai in noma buhu sama da 800 amma yanzu ya gagara sai dai in dan noma wanda za a ci saboda me yan bindigan nan sun hana a shiga. Yan bindiga ai kai Allah ubangiji ya mana tsari da su. Amma kuma Malam Hanzari ai jiya na samu wani labari na mene kenan a gidan rediyo na ji ana sanarwar Honorable Isa Ashiru Kudan ya fito wannan mai adalcin wanda ba da ya taimake mu wajen da takin noma. Allah na tuna shi. Ka tuna shi na Kudan Ashiru Kudan ya fito ya ma ci primary election. Allah mun gode ma. To wallahi Allah yanzu me ya fito president ne ko kuma gwamna ya fito? Gwamna ya fito na jihar Kaduna domin ya duba halin da muke ciki dan ya taimake mu ya kuma cece mu. Alhamdulillah mu dama abin da muke so kenan, masu adalci da masu taimako su bubbullo. Aini tun da naji wannan labarin a gidan rediyo to tun jiya farin ciki yake a cikin zuciyata. Tun jiya zuciyata a wanke take kai har sadaka he da nayi saboda daɗi. Gaskiya ne ya Allah. Ai Honorable Isa Ashiru Kudan idan ka ga bai ci gwamnan Kaduna ba to sai da ikon Allah domin shi kadai ne. In dai ka ga bai ci ba wallahi masu wa'incan din sun abin nan. Wallahi kuwa ai in dai Honorable Isa Ashiru Kudan ne to shi kadai ne zai kawo mana gyara a jihar tamu ta Kaduna. Aka ya dauki mutane ya dauki generator injin nika fa ina gaya ma da mashina da keke ya raba ma matasa. Yo wai ka tuna lokacin da gidan Ladi mai waina ya rushe shi ya kawo masu kwano da abun nan da bulo da suka aka gyara gidansu. Wallahi mutumin kirki ne ai Honorable Isa Ashiru Kudan Allah da shi zamu za. Abun nan dina ta. Masha Allah nagode sai an jima a gaishe da iyali Sai abokanan sabu mai